A wani ƙauye mai natsuwa da ke kewaye da filaye da dazuka masu duhu, wata yarinya tana zaune tare da iyayenta. Mahaifinta manomi ne mai ƙima, amma cikin matsi da yunwa ya saci abinci daga babban ajiyar masarauta domin ciyar da 'ya'yansa masu yunwa. Da aka gano laifin, hukunci ya yi tsanani. Sarki ya umarta cewa duk danginsa za su zama bayi, su yi bautar wahala har ƙarshen rayuwarsu. Aisha ta kasance 'yar gida mai sa'a, domin da ana tafiya da iyalanta, ita ta samu dama saboda ta fi su wayo da sauri. Ta tsilale cikin dogayen ciyayi ta gudu har ƙafafunta suka fashe, har hazo ya bayyana a tsakanin bishiyoyi, har duniya ta yi shiru sai numfashinta da shashsheƙan daji. Aisha ta yi wasu kwanaki tana yawo ita kaɗai a cikin daji. Yunwa ta raunana ta, tsoro ya gargaɗa jikinta, sai ta ci karo da wani mutum da bata taɓa ganin irin shi ba. Idanuwansa na haske jajaye a cikin duhu. Fatar jikinsa tana ƙiftawa tsakanin inuwa da naman jikinsa. Sunansa Ka'il, rabin aljanu rabi mutum. Halitta mai ƙunshe da fitina da salama a lokaci guda. Da farko, Aisha ta ji tsoro, amma Ka'il ne ya cece ta daga wata dabbar daji. Ya ba ta abinci, ya kuma yi mata magana da taushi, irin wanda babu wanda ya taɓa yi mata. Dukkansu baƙi ne a duniyar daji, dukkansu masu raunuka ne daga mutane. Kuma a hakan ne cikin wannan kaɗaicin soyayya ta fara ginuwa a hankali. Shekaru suka shuɗe, Aisha ta haifi ɗanta mai suna Rafi. Rafi ɗan halitta biyu ne, yana da jajayen idanuwa irin na mahaifinsa, amma zuciyarsa irin na mahaifiyarsa ne mai tausayi. Farin cikinsu bai daɗe ba. A daren haihuwar Rafi, fitilu suka ɓalle a cikin daji. Sojojin sarki sun gano inda Aisha take a ɓoye. Ka'il yi faɗa da su sosai, kamar guguwa, amma adadin sojojin ya yi yawa, ya faɗi ƙarƙashin takobinsu suka kashe shi. Aisha tana zubar da jini cikin wahala, amma ta ɓoye jaririn a bakin kogi kafin a kama ta. Ruwa ya kwashi jariri, ya tafi da shi har zuwa inda wani ƙwararren matsanci mai suna Haruna ya same shi. Da ya ji kukansa ne, Haruna ya ɗauke shi, ya tafi da shi gidansa. Matarsa Zara, wanda ke da juna biyu, bata karɓe shi da fara'a ba. An tsine masa, in ji ta da murya ƙasa-ƙasa, amma Haruna ya nace cewa za su kula da yaron. Hakan nan Rafi ya tashi tare da 'yarsu Na'ila, wanda aka haifa makonni kaɗan bayan an tsince shi.